Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Yusha'u Abdulhamid Sani Yas, shugaban kamfanin Yas Global Services, kuma shugaban wannan gidan TV na Yas Hausa TV. Ina taya al'umman musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya murnar wannan sallah ta Idi da muka yi da kuma kammala azumin watan Ramadan. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma sanya su a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Sannan ina ba al'umma haƙuri rashin ganin mun ƙara ɗora fim ɗin Hujjata. Wannan ya faru ne saboda darare masu albarka da muka tunkara na 10 na ƙarshe na watan Ramadan, domin mu ba al'umma damar ibada yanda ya kamata don kar su shagala da kallace-kallace, su tsaya domin halartar wannan alkhairi. To insha Allahu bayan sallar nan kuma za mu ci gaba ɗora muku wannan fim Hujjata. Muna godiya da waɗanda suke bibiyan mu, sannan kuma muna ƙara albishirinku akan sabon fim ɗinmu na Jinni wal Insi insha Allahu. Shi ma zai ci gaba da zuwa muku a bayan sallar nan da izinin Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.